Top 10 film za ku ce kalla a wannan satin. Na farko jajirtacce jira ya kare Durandar, gashi nan film mai cike da tashin hankali, film mai cike da sirrikan kasa, film din da yafi kowanne film kawo kuɗi a India a wannan shekarar. Gashi nan ya fito da zafinsa masa ba za a je a kalla. Film din nan ya haɗu jajirtacce. Sai kuma na biyu mafaraucin aljan. Wannan mafaraucin aljan din ka taba jin labarin Shambala? To ka je ka kalli wannan labarin Shambala. Film ne wanda wani yake da wani sirri wanda yake dauke da zai iya canja duniya wannan sirrin. To akwai kuma miyagun da suke so su kwace wannan sirrin da gurin jarumin, shi kuma jarumin yana dauke da wannan sirrin. Film din nan yayi kyau, ana ta'addanci sosai, film din ya hadu. Sai kuma dukan mutuwa. Wannan dukan mutuwan shi kuma mutum ne aka dauke sa aka danka wani dan sanda aka ce kai sa kotu, to tafiya ce mai nisa. Anan suke haduwa da kalubale akan hanya. Shi gayan da aka dauke sa mai laifin yana da sirrin gaskiya amma su mutane ba su gane ba. To akan hanya ana so a kashe su, abubuwa kala-kala suna faruwa. Kai film din nan ana tashin hankali, ya kyau ku je kalisa. Sai kuma gunji, shi kuma wannan gunjin wata majami'a ce da take dauke da wani sirri na wani dukiya. To mutane suna zuwa cikin ƙauyen su je su ce kawai sai sun ɗauki wannan dukiyan. Shi ma ana faɗa akan wannan dukiyan sosai a cikin daji. Film din nan ya kyau, shi ma a ji a kalisa. Sai kuma makashin ɓoye, shi kuma wannan makashin ɓoyen wata ma'aikaciya ce ake kashe mata yar uwarta, sai ta ce sai ta ɗau fansa. To a garin binciken makashin da yake wannan kashe-kashen anan ake samun case. Film din nan ya yi kyau sosai, ya haɗu, shi ma ku je ku kalli. Sai kuma titsiye, wannan titsiyen shi ma ya yi kyau domin film ne irin na ɗan sandan da wasu haka suka ɗan fito haka suke irin nuna gaskiya akan waɗanda suke irin zaluntar mutane a ƙasa, suke nuna gaskiya amma kuma ta hanyar da bai dace ba suke nuna wannan gaskiyan, sai wannan ma'aikacin shi ma ya shiga neman su. To film din dai ana rikici kuma ana faɗa sosai a film din, shi ma ku je ku kalla. Sai kuma mayaka, to Algaita gashi nan ya saka mana film din nan mayaka. Film din Hrithik Roshan ne da Taiga Sharu, kuma film din nan yayi kyau wa kenan, a ji a kalle sa. Sai kuma dan rigima, shi kuma dan rigiman nan film din jarumin nan ne wanda za ku gan shi wanda ya watan 7 ya iya abin dariya. Film din nan yayi kyau, shi ma ku je ku kalle. Sannan kuma ana rigima ana cakwakiya domin love story film ne. Sai kuma raba raini, kuma raba rainin nan wasu irin ma'aikata ne guda biyu mata wanda sun je atisayin irin na aikin dan sanda, kuma sun ci sun dawo hanya za su tafi gida sai su ga an yi kidnapping din wata yarinya, su ce dole sai sun dauka wannan yarinyar fansa. Wannan film din ya kyau. To a garin zuwa su dauki fansa ne suke ganewa cewa wannan kungiyar da take satar yaran nan kungiya ce babba a kasar su, dan haka sai sun yaki sosai. Daga nan suka shiga cikin masifa daga ta'i, ba su da kwanciyar hankali tun da suka shiga wannan binciken. Film din shi ma ya kyau, a ji a kalisa. Sai kuma kaka gida, wannan kaka gidan kwatamar uba, ana tashin hankali a film din nan. Chinese film ne na Akira, wani gaya wanda yake fada da wata takofi irin horika da me yana so ya dauki fansar dan uwansa. Shi ma film din nan ya kyau. Thank you very much.